tana nan zuwa fa bidiyon Dwight ya zamani na musu da gani ga jari mata yaro ya mana ga kuma yan amana kara Dwight video insha Allah babban director san ki nake sahibina mai zamani sadam san ka nake farin cikin ruhina Jawahir kaunar ki nake kaunar ki ta shiga raina har zuciya ta sarke barci nake ko tafiya zuciya zancen ki take safe rana Jawahir zancen ki nake akan ki zan iya komai taɓa ki dai kar a sake